daga zuciya ya bi jiki ya yi mamaya, ki yarda da ni ya so. Ni na san ban kayanta da kyakkyawar halitta irin wannan ba, amma zan ci alfarmar soyayya. Soyayya ka bata da wani alfarma a wajena. Na tsaya ne don in kora maka ruwa ba sa'an kwando bane ba. Tabbas haka ne, kuma shi ma kwando ba sa'an wuta bane. Ni fa ke kika daga hankalinki akan wannan abu. Kawai yar dama zaki bani kaɗan na zama ko mai gadin cikin zuciyarki. Wada dan wanke-wanke da shara ne? Ba ma sai ta kai ga nan ba. Ko da mai gadin cikin zuciyarki. Ai ita soyayya cancanta ce. Dama soyayya cancanta ce? Akwai maza a gabanka. Ani da shan ƙaunar ki ne a jikina tun filazal. Ai ni duk mazan da kike faɗa, kallon su nake tamkar mataye. In faɗa maka gaskiya? Mana, dama ya gaskiyar nake bukata na ji daga bakinki mai tsarki. Gaskiya ba na son ka, ba zan so ka ba. So daga zuciya, so daga zuciya. Amma me? Dalla mu tsawon wuce. Jarabtar so tsallake ta wane dan adam. Ani da shan ƙaunar ki ne a jikina tun filazal. Ya mi jiki ya mamaye kuma baya fita har abada. Na san ta nan ma zai wuce in Allah ya dus yau sai ya karɓi soyayyata. To wancan din ma da mai tafi ni wace ce ita? So daga zuciya, so daga zuciya, so daga zuciya. Wai kana ganin daidai ne wulaƙanta zuciya ta saba da sanka? ni dama ba ni na ce ki so ni ba. Ni ma ban ce kai ka ce so ka ba. Amma babu mutumin da bai san rayuwa ba kamar wanda ya kasa sanin wanda yake son shi. So daga zuciya. Kina yaudarar kanki ne kawai, saboda ni zuciyata mace ɗaya ce a cikinta. Ai ni ce mace ɗaya. Ka kasa fahimta don wallahi na fi son ka fiye da yanda take son ka. So daga zuciya, so daga zuciya. Haka kika faɗa tun da bakinki ne. Ke ni ba tsaya ki jin gaya miki, ni ba na son haɗa hanya da ki. Saboda ina da wacce nake so. Ni kuma ji nake kamar na haɗiye ka ka narke a jikina. Don wallahi zan iya kwana ban ci abinci ba a kanka. Lalle ku za ki kashe kanki. Ki je ki nemi miji ki aure saboda ni ba tsaran ki bane. Dan Allah ka je gida ka kwanta ka yi tunani. Za ka fahimta wallahi. Ni ba wani tunani da zan je ne in fahimta. Fahimta ta ina da wacce nake so. Ya zan je ne tunani akan ki? Ni kuma idan baka amince wa soyayya ta ba wallahi shine ajali na. Jarabtar so tsallake ta wane dan adam. So daga zuciya ya bi jiki ya yi mamaya, ki yarda da ni ya so, kar ki bar ni na sha wuya.